yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu akramaka Allah Allah ya kara maka lafiya yace a yau mun je wani masallacin juma'a bayan mun sallar juma'a sai limami ya miƙe yace mu tashi mu hada sallah bayan mun gama sallar juma'a muka tashi muka yi sallar asar yace shin malam yaya hukuncin wannan sallar tayi ya matsayin kuma sallar da su suka yi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to wato ana ba a jam'i ba a jam'in sallah ta rana ba a jam'in sallah ta rana sai dai magariba da isha'i shi ma rangwame ne domin galibin halin mutane cikin duhu za su koma gida sai Allah ya musu sauki su hada magariba da isha'i su koma iyalinsu to amma da rana mutane kasuwa suke komawa komai ruwa kuma kasuwa suke komawa to in har ka je kasuwa cikin tsananin ruwa ba za ka yi zuwa masallaci ba cikin tsananin ruwa shi yasa ba a jam'in sallar rana wannan ba sunna bace ta salaf za ka yi samun riwaya amma kullun san koma sunna saboda haka bid'a ne irin wannan in ka zo irin wannan in kai juma'a kakkabe su ka tsaya sai lokaci la'asar yayi ka sallar ka ta la'asar ba ma haka ba ko mabiya ku yi wa limamin nan ka shaidi na ɗaya kaka kawo mana fitina a cikin masallacinmu ka yi ma'aruf ka yi abin da mutane suka sani za ka raba mana masallaci domin matsalan nan an samu wanda ba su yadda ba ka tsaya ka yi sallah daidai lokacinta domin abin da ake tsoro irin fitinar da za ta bayar kuma ya san mutanen malaman madina sun hana wannan kuma yana cikin ƙasar da ake hukunci da mazhab mutanen madina ya sani nan dai kawai ba sultan in ba haka ba za a kira shi mai bulala kun san me yasa to ai bulala me yasa wanda ya yadda cewa kai sallar la'asar kafin lokacin ta ba da wani dalili ba yana da sallah to ya kuma sati mai zuwa zan zo in bi shi sallar juma'a na san waccan satin bai da mala asar kun gane fitinar to me yasa zai jawo fitina cikin mutane ya raba mutane ya raba al'umma ba su duba al'umma ko kana da wannan imani ka je kai sallar ka azhab dinka da abun nan ba cikin mutane ba domin irin wannan kwakwale sai kuma wani ya je dauko wani abu ba shine wani suka fara juma'an karfe 9 ba a kasan nan fara ya karanto to Allah shirye da mu wasu suna nan ba su duba da canjin lokacin sallar lokacin la'asar yawa suna aukar da sallar lokacin ta biyu kawai lokacin la'asar sun sa a ce hudu saura kwata ko zai yi kuma wani lokaci la'asar ba ta yi sai hudun kanshi har hudu da minti biyar to akwai wani abu kuma wanda yake shi ma ya kamata a kula da shi cewa lokacin la'asar yakan canja daidai da zamani wani lokaci wata kasan ma har uku da rabi wani lokaci kuma takan kai hudu da biyar kafin la'asar ya shigo sai ka kuma ka samu mutane su dai da karfe hudu ya yi har sun riga sun kira sallah sun kare sallar ma la'asar din ba ta yi ba to kun ga wayannan ba su da sallah
domin sun salla kafin lokacin ta ba da wani dalili na shari'a ba dole mutane su kare salla Allah ya ce inna salata kanat ala almu'minina kitaban maquta tana da lokutan da aka sa kuma jibril alayhi salam ya zo ya koyi wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan lokutan sallan nan ya kamata mutane su tsare don su inganta sallan nan domin farkon abu da za mu mutun hisabi bayan imani shi ya cika farko shine sallah saboda haka mutane su tsaya su ga sallar su ta inganta kuma su yi ta abin da ya tabbata ya zama kuma cewa aiki ya gudana a gare shi kuma su kiyaye duk wani abu wanda ke bid'a abin da sake gudun bid'a shi yasa shine duk aikin da kai na bid'a duniyarka ba ta da amfani domin kai abin da yake bai tabbata ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai aikin manzo Allah ya ba mu wafaka